Rariya Hausa TV matatar gaskiya, ku danna mana alamar nan ta subscribing, kana ƙara da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode. Barka da zuwa Rariya Hausa TV, wato kafa ku manta ku danna mun subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wato aka ce labarin duniya baya ɓuya, akwai wani hoto da Mari Hayatai wanda babu riga cikin ta. Wato mutane suna Allah wadai da wannan abin. Wato ku ciro mu a cikin wannan Arewa Master TV, kamar shiga cikin wannan shirin namu, ku dan Allah ku danna mu subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Wato abin da ya wakana shine mutane sun ga wani hoto wanda abin da bai dace ba, kuma bugu da ƙari shine mutane suna da kakon wannan hoton da ɗaukan wani haya. Wato ana maka ƙarshen labarin, kawai ku manta ba ku danna mu subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Rariya Hausa TV matatar gaskiya, ku danna mana alamar nan ta subscribing, kana ƙara da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode.